misali yanzu kana acting, me ka fi so a wani jarumi ko kuma wani irin role ka fi so a fim? Gaskiya ni role din da na fi so a fim role din soyayya ne. Yanzu ka gani idan zan yi fim ni ba zan yi role din soyayya ba. Wani role ka fi so? Ni biliyan ne. Allah. Ba dai ma kyau. Wallahi zai bin kyau. Allah. Ba. Ni biliyan ne. Okay. Yanzu kaman kai yanzu tambaye ka? A irin mawaƙan da yanzu suke cikin Kannywood yanzu? Wani mawaƙi ne ka fi tsaya ka saurari waƙoƙinsa sosai? Sosai? Kana jin ka fi jin waƙoƙinsa haka sosai? Akwai artist din da nake jin waƙoƙinsu da yawa amma ba ma sosai ba gaskiya. Okay. Ba ma sosai ba, kamar ina jin waƙan Halifa SK. Na jin waƙar Dan Musa Gombe. Na jin waƙan DJ AB. Akwai wani album dinsa, last album din shi kenan ko abba na album din nan na kashe. Na gane. Saboda irin yadda aka yi waƙoƙin. Baba na irin style din da nake so haka nake son ga artist. Saboda waƙoƙin playlist ne ba waƙoƙi bane na trend. To ina shiga wurare da yawa. Na haɗu da ƙorafe-ƙorafen mutane kamar fans ɗinka kenan. Saboda ni kaina na sha shiga wurare da yawa a kira ni da Umar MB. Allah saboda ba su to me yasa me matsalar da yasa baka son yin bidiyo na waƙoƙinka? I'm too shy. Ina da amma dai abinda ta dauka komai lokaci ne. Irin time din da mutane suke expecting ya kamata na yi bidiyo, ya kamata in yi bidiyo ne. Ina ganin fa kaman bai kamata in yi bidiyo a wannan lokacin ba. Ina da wasu abubuwan da suka fi wannan bidiyo. Amma yanzu misali zan iya ce maka yanzu da lokaci yayi ina yi. Amma ba mu fara gani ba har yanzu. Ni ban ga bidiyo ɗinka wani sabon bidiyo ɗinka. Ba damuwa kama tara 2026. Amma kamar yau 3 days back naga kayi posting a story ɗinka na Instagram. Ka sa irin video loading. To ne ba bidiyo ɗin ne na fara sakan muna ko kuma menene? Ai baba na bai kamata in gaya maka ba. Ko in gaya muku. Amma dai kawai ka jira ni. Ka jira ni. To kun dai ji. MD na tambaye shi me yasa baya son yin bidiyo, ya faɗa reason din shi. To bari in tambaye ka. Okay. Kana da farin jinin yan mata, ni kama gwakwace min yan mata na. Me sirri? Allah. Allah. To ni wallahi ban ma sani ba gaskiya. Amma dai kana da su. Kamar yadda ka ji na gaya wa. Kamar yadda ka ji na gaya wa. Ni yanzu ka karbe min na. Yan mata? Yasin ka karbe mun. Kuma kai ka san ka karbe mun. Wallahi ban sani wallahi. Ba da mu. Sai yanzu dai naka mana bayani idan ma wanka ko ka gani. Ba wankan bane ba zani ba irin ba a damu din nan bane. To ai kai bature ne, ai ko kuka kirkira wancan ba. Yawwa kana ji? Ka taba zama kalli fim irin fim din ya saka kuka saboda kyan fim din? Na yi a shekarun baya gaskiya sosai. Yanzu fa? Gaskiya yanzu zuciya ta kamanta bushe. Ka gane irin anya bushewa ta yi kuwa? Gaskiya ba komai yake sa ni kuka ba, na riga na samu. Ko dai baka kalli irin labarin da ya taɓa ranka bane da zai sa kai kuka? Gaskiya dai labarin da nake kallo yanzu dai ban ga wani labarin da zai sa ni kuka ba. Ma shekarun baya na ka kalla fina-finan da sun sa ni kuka sosai. Kuma kai ma ran ma tambaya. Tambayar ni? Na san kana kallo sosai. Sosai. Yawwa. A irin fina-finan da yanzu ake yi, ka faɗa mana irin wanda kake sauraron waƙoƙinsu da sauransu. Za ka iya faɗa mun irin wani actor ne idan kana kallon fim ɗin shi kake jin yanayin acting ɗin shi da abubuwan shi da yake taɓa ka zuciyanka? Dai gaskiya zan gaya maka. A dai namu na nan babu ko ɗaya. Gaskiya ne.
saboda ina kalle sosai. na kalle yawa Na sani. so Okay. amma ba wai babu actor da zai yi acting da zai burge ni misali har ya taba ni. Kawai abinda nake tunani shine kamar irin labaran da ake ba su galibi ba labari bane da ke iya bayyana tsantsar iyawarsu, saboda ni abin da dauka kamar film labari kamar shine tushen film. Muna da great actors amma kawai bana gani irin ana dora su akan layin da zan gani irin da za su yi performance da har zai taba ni. Okay. Na gani. Ka san kai bature ne. Shi yasa. Yanzu kaga na ce Adam ya zango za a ce na yi san rai. Ka yi san kai. Saboda ina tare da shi. Kana tare da shi. Amma dai maganar gaskiya Adam ya zango Abdul M Sharif a mata na fisa. Kuma ka ce kai ba mayan soyayya ba, amma me yasa ka zaɓe Adamu Zango? Saboda shi ya dan soyayya ne. Mana to ai ni bari ka ji wani abu. Ni fa kamar zuciyata ta yi bushe wadda ko irin firar soyayya na ga ana yi ba fa cika burge ni take ba. Kuma kana waƙar soyayya? Wannan waƙar soyayya ce ta yi shafin dina. Nake wannan waƙar soyayyar amma ni na miƙa wuya. Allah. Na miƙa wuya. Wai ka give up? Ai ba na bawo su jagwa. Ai ba give up. Me ba give up? Tunda kowa kwace min yan mata na hakura. To ina yan matan suke? Kaga ba na san mu yi tone kai ka sani ni na sani. Wanda su sani ko? Ya kwace min yan mata. Wala ya kwace min yan mata. Ka kwace min mana. Wala ya kwace min. Yanzu akwai wata yarinya tana nan ina mugun kaunar ta haka na hakura na miƙa wuya. Allah. Ka ji ka daga min kafa kamar ya ina. Wallahi. To kawai in za ka gyara. Abin da nake so shine wani albishir da aka ma masoyanka yanzu game da waƙoƙinka. Akwai shiri kake musu kuma me da me kake ya kamata mu ji ka faɗa mana mu ba mu sani da sauransu. Gaskiya akwai shirye-shirye da yawa. Okay. Ina da sakonni da yawa ku jira ni. Akwai abubuwa da yawa insha Allah da za su zo gare ku a cikin wannan shekarar. Insha Allah. Kuma ku nan ba zan yada ku ba. Masoya ke. Kwarai da gaske. Dama da su ake alfahari. To kun ji Umar ya ce ku jira shi wannan shekaran ba kyau. Sai dai kawai fatan akwai kyau. Akwai kyau. Ka san yaran mu ne na yan binni na gayu. Ka san kuna da yaran ku na music ai. Ka sa akwai yaran da idan kai a music ba kowa zai gane. To mu ba akwai yaran da idan kamar yanzu akwai mutumin da ya ji na ce shegiya ce. Ya tsayyana da dusa. Ya tsayyana ka yawwa. To wannan yaran ku ne. Yanzu kamar auta MG ne. Idan ya ji na ce dan dandali ya san me da ke yau. To haka lissafi yake. Shine. Kana ji? Akwai misali kai akwai wani bidiyo da ka taɓa yi muna zama da wani sai ya ce kai wani a wannan bidiyon ai tallar kaya kawai akai. Mutane suna ganin cewa wai kamar kana sa wanka yana yawa a videos ɗinka. Kowane mutum kuma yana da dalilinsa. Kana da dalilinka na yin haka. Me dalili? Na dai gaya ma abin da mutane suka faɗa. Ka faɗa ma. Wannan kuma kasar su mutane kamar da ka faɗa kowa yana da irin yanayin fahimtansa da yanayin da dai kalle ka ya faɗa abu daban da sauransu. Ni da mutum da na taso ba abin da nake so a rayuwata kamar music. Ina son music kuma ina kallon music, ina bibiyan duniyar music, ina kallon yadda ake yin abubuwa na shooting video da sauransu. A lokacin da na fara shooting video na sa kaya da sauransu waƙan ce ta zuwa haka wanda kuma dole waƙa ce wanda lokacin na creating mai story wato akwai story inside yanda ka tsara story waƙar abu ne wanda ba ya faru lokaci ɗaya ba a labarin waƙa a gane to yana da kyau dole duk abin da ya faru dole sai ka nuna ma mutane lokaci kaza fa ai ba zai yiwu kana ba da labarin abu kuma still wannan kayan da yake jikinka. A gani yawa na gani. Ci gaba da gani. Idan na fahimce ka misali. Akwai abin da ake ce mawa storyboard.
ko kuma yanda ka tsara storin waƙanka haka kake son kai visualizing. Sannan ni in dai a yanda na fahimci abun ne, babu wani laifi idan ka ga dama ka saka waƙa 100 kaya 100 idan story ne ya zo da haka za ka iya sawa. Idan story ya zo da kaya ɗaya dole da kaya ɗaya za a sa a ciki. So ban san me ta iya yiwuwa su mutanen su ne ba su fahimci me ake nufi da saboda da menene ake cewa story ba. Storin ka ne ya bada haka. Wasu sun gane, amma dai ka san dan adam ba za ka raba shi da abin magana ba. Dole sai yayi magana. Idan bai fito ya faɗan ba shi ba zai ji daɗi ba zuciya. Wannan magana haka take. Shine kawai. Kaga yanzu misali ni idan ka ban zaɓi ni, in ka bani zaɓi ni zan iya yin waƙa, zan iya yin bidiyo da riga guda ɗaya ha in yi in gama. Shine na ce ma story ne kawai ya ka tsara abin kaso yanzu ka ga dama in ka ga dama video misali visualizer ko viral faruwa a waƙan, maybe ka gina story ne, maybe irin kai da matanka ce kuna bacci kawai ta tashi ta barka da kayan bacci a jikinka kawai ta fita, to tsabagen rikici ya kama da kayan baccin ka fita ka bi ta nan a ganka. No misali ma ba ma wannan ba ma misali yanzu sai aka ce story shine wagar an fara daga gida, sai yau kun tashi daga bacci, kayan bacci ne a jikinku, kun je kasuwa, ba za ka je kasuwa da kayan bacci ba. Idan story ya bada in ka dawo kasuwa ba lallai bane a ga kayan da aka ganka da shi a kasuwa a ganka da shi a gida. In real life abin da yake faruwa shine wani zaka ga kayan da yake sawa ya bacci daban, kayan da yake sawa ya fita daban. Idan ya dawo gida jallabiya zai sa, idan zai fita ya motsa jini zai sa kayan trainers kenan ko zai sa trainers ya fita. So kowane irin video akwai adadin kayan da kake bukata. In ɗaya kake bukata fine za ka sa, in 1000 kake bukata za ka sa. Haka ne. So sai tambayar da nake son na sake ma akan harkan music ɗinka ne still. Akwai abubuwa da yawa da mutane suke, ina ji mutane suna faɗa da yawa kan cewa MB na farko kai musician ne, kai director ne, kai makiɗi ne, kai editor ne, kuma still kai actor ne. Abu biyar nan duka naga kana yin su. To a cikin waɗannan abubuwa guda biyar wani abu ne ka fi so a zuciyanka, kuma ka fi so ka ga yes kana son masoyanka su ci gaba da bibiyanka a ciki, kake son sakon kai da ya kamata? Na gane a cikin shi ko? Gaskiya abin da na fi so music na fi so. Music na fi so saboda duk abubuwan da nake yi, duk abubuwan da ka lissafo, music ita ce ta haife su. Duk da na sani misali na taso ina da passion din, na kan faɗa wa mutane most of the time shine sanda na shigo music ba da tunanin kuɗi na shigo ba ko tunanin ɗaukaka. Hasali ma a lokacin bana da cycle ɗin da za su iya gaya min cewa harkan nan fa ana samun kuɗi. Kawai fashion ɗina ce. So music ita ne abin da na fi so. Wayancan abubuwan kuma misali ni creative mutum ne. So wayancan abubuwan duk creation ne a ciki. Duk abin da ya zama na creativity ne, art ne da sauransu ni yana burge ni. Saboda kafin na yi wannan misali na yi zane. Kafin ci kudin music na yi zane. Wayanda suka san da can da yawa sun san yawa sun san na yi wannan. So music dai shi na fi so gaskiya. Sauran kuma duk na da passion a kansu, kuma kowanne a ciki duk abin da ka faɗa din nan misali kamar directing ina da time din da idan yayi misali zan iya switching gaba da in ce yanzu director ne. Na gane. Shine. To salamu alaikum, kamar da kuka sani dai wannan shine Umar MB. Ku ci gaba da bibiyan Umar MB a cikin YouTube channel ɗin shi mai suna Umar MB, da duk wasu abubuwan da ya shafe shi na yau da kullum da ku dinga samun shi. Duk wani abin da kuka ga Umar MB to shine
official, music din shi, movie din shi, video din shi, everything da duk wasu abubuwan da ya shafi Umar MB. Sacin YouTube channel din shi za ku ci gaba da samun abubuwan shi, za ku ba